bina. Shi na fi so a duniya, ƙaunarsa ta kama zuciya, da bi ɓargo da jijiya. Ku kalla ku gani, ni so nake yi na gashi, ba ni da madadin shi. Ina ƙaunar ahalin shi da dukkanin matayan shi, ya'ya da jikokin shi, da sahabai abokan shi, da dukkanin kakannin shi. Burina na gashi kafin a yanke numfashi, an yanke numfashi yanzu ya mun tallafin shi. Zan so na je ni garin shi kafin rai ya halin shi, ya kira ni gare shi, Madina kusa shi. Na so in je gidan shi, kalli gurin zaman shi, sumbanci rawanin shi, kalli tsakar gidan shi. Sannan in je raunar shi, ya gani kusan shi, in yi sallah gaba shi, in yi salati gare shi, in yi yabo wajen shi, ya bawa ahalin shi, in yi yabo gurin shi, ya bawa na kusan shi. Rabbi kai ni Madina, Allah kai ni Madina, garin Nabina na Madina. Allah mu ƙaunaci annabinmu, ya yi yaƙi domin mu, ya bar garinsa a kanmu. Daha shi ne abin alfaharinmu, tunda ya zo cikinmu, a al'umma ba kamar mu. Faraha dole mu so annabinmu, dan shi ya fi ƙaunar mu, garinsa ya bari damu. Jaha an tsangwame shi domin mu, an jefe shi a kanmu, an ji mai ciwo domin mu. Bai so ba ya juri yunwa domin mu, har da kishi a kanmu, da tafiyar kafa mu. Umma ina kuke umma mu, ga mutum mai kaunar mu, da shi ne zai cece mu. Ladubba ai kudancan sama so shi, kudan motocin shi, kudan kyan alin shi, dole mu so shi. Yabansa ba zan daina ba, ƙaunarsa ba zan bari ba, wallahi ba zan kauce ba. A turbar shi soyayyarsa an koya min, malami na ya sanar min, ya ce min anyarsa tafi min. Mai kishin shi kusa kan buna ƙaunarsa, abadan ina turbarsa, kuma za a ce min kansa, ina ƙaunar shi.